gaskiya ne. To, waƙan Sambisa dai alhamdulillah Allah cikin ikon shi kaman wasa mun samu daman yin tunaninta tun 2018 muka yi waƙan Sambisa na farko kenan. To ta kai tsawon wata 6 tana ɗan gararan banta dai a duniya har Allah ya sa waɗanda suka yi bidiyon ta suka ji ta tana yawo suka ce suna so za su yi bidiyo kuma aka ba su suka yi. To Allah cikin ikon shi kasancewar ta karɓi sosai na farkon suka buƙaci na yi musu na biyu. To na ƙirƙiri na biyu na basu. To ita ma dai alhamdulillah ta samu karɓuwa sosai watakila ma fiye da yadda na farkon ta karɓu. Muka zo muka ƙirƙiri na uku. To na ukun ita ma dai Allah cikin ikon shi ta samu ɗaukaka yadda ya kamata. To alhamdulillah mun samu nasarar yin na 4. To ita na 4 tana nan ita ma tana yawo Afirka gabaki ɗaya babu inda ba a jinta. To insha Allah ita kuma wannan na 4 nan ba da jimawa ba ita ma za a ga bidiyon ta fito insha Allah. Yawa to ɗan rera mana kaɗan daga cikin ita waƙar Sambisa din. To na nawa kake so in rera maka, na 1 ko na 2 ko na 3 ko na 4? Wacce dai aka fi yawan to bari na rera maka na 4 wanda ita ne watakila mutane ba su gama sanin ta ba. Ita an kama hanya ne ana tafiya a mota. To a cikin motar ne ake rigima. To ita mai son aje Sambisan sai ta ce, Liya ka yi shiru haba jiƙaƙƙen ango, murmushi za ka yi kaga gobe ne auren nan faɗin Fulani wai diro sai gari ya waye. To sai amsa, sai ce, in ana fara'a to akwai kashiran sallah, wanda ke kan hanyar shi za ya je Sambisa, dole in yi shiru na tuna da 'ya'yana ne. To wannan amshin kenan da ne maka a waƙan Sambisa kashi na 4 kenan wannan wanda ita ne insha Allah kwanan nan za a fidda bidiyon ta za a gani. To akwai kamar rashin jituwa da ake ta yadawa dangane da wannan kamfani na 3SC na wanda yake garin Jos tsakaninka da shi. Shi menene gaskiyar al'amari? Wannan gaskiya ne. Akwai abin da na bukata ne a yi mini a matsayina na wanda nake kirkiran abin nake ba su suna bidiyo to ba su yi mini ba. Wanda kuma ba wani abu bane, credit ne nake bukata a bani a matsayina na marubuci. To an fidda waƙan Sambisa na 2 ba a bani credit ba, sai na yi magana. Ba a bani credit a waƙan Sambisa na 2 ba, me yasa? Suka ce na yi haƙuri, mantuwa akai. To sai na ce to ba komai, zan yi na 3, amma na 3 kar a manta a bani credit ɗina. Ka ce ba komai. Na zo na cire na 3 na bayar. Ita ma aka zo aka yi bidiyon ta aka sake bidiyon ban ga credit ɗina ba. Wato hakkinka na mawaƙi. Yawa hakkina na mawaƙi ba a bani ba. Wanda kuma wannan credit ɗin shine zai tabbatar da duniya cewa wane shine mai yi. To ba su yi ba. To dalilin da yasa ni kuma na ce ba na daina ba su waƙoƙina. Har na yi waƙan Sambisa na 4 na aka ɗora ta a YouTube da hotona da namban wayana da komai nawa wanda ba su da izinin da za su yi bidiyon ta. Da shi yasa ma kaga har an kai tsawon wannan lokacin ba su yi bidiyon waka na ba ko ɗaya. Yanzu za a iya cewa kamar ka raba gari da wancan kamfanin kenan? A'a, alhamdulillah ka san ai duk abin da aka zauna aka fahimci juna ai akan iya daidaitawa. To Allah cikin ikon shi kuma mun zauna mun fahimci juna mun daidaita da su. Yanzu za su iya ci gaba da ayyukansu amma kamar yadda na yi wa duniya alƙawarin cewa za su ganni a waƙan Sambisa na 4 to ban fasa ba. Zan yi bidiyon waƙan Sambisa na 4 sannan kuma su ma ba zai hana su ci gaba da labarin ba. Kamar a ina za a yi bidiyon? Insha Allah muna nan muna tunanin inda za mu yi, za dai mu yi shi kawai za a gan shi insha Allah, ba mu tantance ga inda za mu yi shi ba. To akwai kashiran sallah